Na yi matuƙar murna da farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana. Kuma wannan rana ce da muke taya mai martaba murnar cika shekara 20 a gadon mulki. Wai sabida zaluncin da masarautar nan take yi a garin nan. Abu yanzu mu za ta yi waka? A garin nan an haramta hira da 'yan mata da daddare saboda gudun baɗala. A fita da su! Me yasa kuke so ku ɓata aikin polis? Wace doka ce ta baka dama ka daki mai laifi in ka kama shi? Ranka ya daɗe ƙarya yake mace amana ne. Ke ya fara isanki fa, ya fara isanki. Ki shiga taitayinki. Kai malam da ka ta aikin banza aikin hoto. Ƙaran mijina ya kawo. Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci. Kotu ta yanke Saratu hukuncin zaman gidan yari na shekara 1. Objection, my lord. Objection sustained. Objection sustained. Takardar saki ne. Me ka ce? Takardar saki kuma na sake ki saki 3. Kai? Allah. Baka isa ba. Baka isa ba. Yallaɓai za mu tafi da shi don yi gubba abin da ya shuka. Ya yi daidai. Ku tafi da shi, kar ku sassauta mai. Irin wayannan alƙalan su suke su zubarwa da sauran alƙalan kima.
Ni a garina ba za a rashin adalci ba, don ni mai adalci ne. Ku tafi da shi. Salau, je ka yi mana lodin Zaria, bari in je gidan wanka da dawo. Zaria, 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 ga kyau ga gudu, Zaria, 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 Zaria ne, Zaria, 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 ga kyau ga gudu, Zaria, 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 za ku da Zaria ne, Zaria, ga kyau ga gudu, Zaria, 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 to ran da zuwa. Yawa, madam, ku zo mu, Ke, ba ruwanki da digana, ɗan su banki fa. Ya kuri, wadda shiga. Ya kuri, oga, shiga, shiga. Shiga ya kuri, oga. Ya kuri, shiga. Zaria, Zaria ku je ne. Ku zo ku shiga mana, Zaria ne mana. Zaria, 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 Zaria. Zaria, Zaria, Zaria. Daga daji kina zama kusa da ni. Get out. Aradu Allah. Masa. Kina zama kusa da ni. Naki ciwo baki ba. Naki ciwo baki. Aradu Allah zan kashe ka. Ni? Dai kisan ka. Kai babba. Wallahi Ramma, in kina so ki hau mota bagas. To ki tare ta kan hanya. Malam sauran mutum uku. Motan ya kusa cika. Ta yi kyau. Na ne kuɗin mota na. Kuɗin mota 1,500. Wallahi ban iya biya. 700 ne da mu. In za ka kai mu to, in ba ka kai mu ba ma. Kai, 700? Ai ka zauna a tashar nan ka ta jira ba za ka samu mota 700 ba. Ni ka ga tafiya ta. Ke mu wuce, mu je titi. Zaria! Aradun Allah ni zan fita. Kusa. Ka mu tafi. Yana nan zuwa ta Allah direba ne. Mu tafi. Don Allah ku da yana nan zuwa kan ku da mu. Ku ka ga ku da mu. Aradun Allah. Da Allah ku ya ku. Dan Allah ku ya ku. Da Allah ku ya ku dan Allah. Ga direba nan zuwa kan ku da mu. Wanda yana da gudu kan ku da mu dan Allah. Ya ka zauna sallau. Ko cikin mota ba kai ba kalli ba. Wallahi Allah kashin nan. Wallahi ba mutane wallahi. Allah. Wallahi babu kwastomomi sosai wallahi a tashan nan. Allah. Dan Allah ku ya. Dan Allah. Shi za mu sauka fa. Direba. Ka sauka za mu tafi. Shut up. You're stupid. You talk like Dundee. See you. That's your own cup of tea. Aradun Allah ke direba. To ka san me zamu yi yanzu? Ina tunanin mu je kawai direct wajen yasu. Kawai direct.
ma wuce kawai. Saboda yanzu muka zauna a nan. Gaba ɗaya ma rasa su za a yi. Ana gallo ma ba su cika sai masifa. Nya. Mu tafi? Ma mu gansu, zauna mu gani. Yanzu kuka fara. Ai mana su. Malam direba, za mu soka. I will slap you. Za mu soka. I will slap the hell out of you. Za mu soka ba. Direba ki. Shut up, man. Da Allah. Ma ku me yi tare. Get out, jare. To na iya, jare, na iya mana. Wani customer mu ya kira mu. Ya ce mu je mu karɓi dilan atamfa. Daga nan to in mun je mun karɓo dilan atamfa sai mu zo mu ƙara lodin fasinja sai mu tafi ko? Ai wannan tashar ba a haka. Za ku gama lodin sannan sai ku tafi. Ai ka san haka ba zai yi ba. Mun kai shekara 2 da shi. Yana kiran mu muna zuwa. Bai kamata kan mu zuwa. Sai ku ajiye fasinja in kun je kun dawo sai ku tafi. Ai ba a haka. In muka ajiye suka gudu fa. Ka san wahalan da muka sha kuwa? Kuma ka san wahalar da na sha wallahi makogaro na ya kusa tsage. Ya musu kamar mai ya gani ya gani. To ga wannan sai ku tafi da shi. To mun yadda kai tashi ka yi su. Waje. Oga, wayannan kuwa su ne fa wanda muka haɗu da su a tasha. Wai suka cewa 700 za su yi. Yacce muka fito daga garejin nan ba fasanja masu yawa. To wallahi ko a nawa ne sai mun tafi da su. A shigo da su. Nawa kuɗin mota ka? Kuɗin mota to ku kawo 700, ai da ma ku ne kuka ce 700. Inan ne. 700. Shiga. Sai sun je. Mutane lokaci. Amma da sauri mana. Sauri fa, ba zai tada mota. Kun waya gina mota. Na sai dubba motoci. Mota ta zo da tauciya dubba. Ranar da mutane sun je. Tun yaje ta shafa ba. Yanzu kun yaje na hana. Yawwa. Zariya ne. Salamu alaikum. Wai fita za ka yi? Suna nan waje sun ce wallahi kana fitowa sai ka ba su kuɗin su za ka tafi. Kuma sun ƙebo maka 'yan sanda. To na fasa fita. Bari in koma ta baya. In je in haure.
in tafi garin da ba sa yi da kuma bashi ba yi min. Gwara dai tunda na taushe su din sun ki. Amma gwara dai ka je ka kama katanga ban sani ba ka je ka wure ka bi ta baya. Sai an ji. Dawo ka fito ka bamu kuɗin mu. Dawo ka fito ka bamu kuɗin mu ka dawo. Na shiga wani duba ko ina wayo bai kwana a gida ba. To in ya dawo ka gaya masa ya ba mu kuɗin mu in ba ka dama mun kira 'yan sanda. In bai ba mu kuɗin mu ba za su zo su kama shi. Kai na ga gani. Zariya wani. Ba ga hanyar shiga can. A'a, ba na shiga tsakiyar mutane. Gefe nake lama saboda ina amai ne. Kai fa za ka bani gaban nan. Ka dan matsa mun wajen nan zauna. In ba ka ba, amai nake. Haji! To ba zan tashi da kanan din ba. Ba zan tashi ba. Tunda ka tashi aka rako ni daga zuwa nan gurin, ka ce kai ne za ka ce zan tashi da kanan. Kai! Zan tashi. Ari ya kake da haukan kana bi ka. Wallahi shi ka tashi daga wajen nan ka matsa mu. Kai! An haɗa ka da Allah fa. Aka ce ma ka matsa saboda yana da lalura fa. Ni ba sai an rage mu guri. Kuma ka gana tashi da kanan guri. To an ji masifaffe kai. Ka wani je a gudun. Ka kuma shigo. Ina son an wani je an lodo masifaffen fasanjoji. Suna wani burkutuwa. Wai ya ce motar ta tsaya da hanya. Kai ku yi hakuri za a gyaro motar nan za mu kira makaniki ya gyaro. Ya motar nan ta muce ne ha ba malam. Mota na ta fita. Mota ta zo ta tsaya wani a fita. Haka kawai da Allah. Gaba ɗaya kun mukunta wa mutane kawai. Kuma kwa tafiyar ba wannan ɗan iskan kana gare shi. Wannan kana gare shi. Kyale shi tun da bacci yake. Baban Yabo, zan je in fitsari. Ramma, kin ga wallahi daga ke shi kenan ba tsari. A'a ban da dai daɗin baki. Ai magana ɗaya nake. To Allah ya mu tare. Kai, je ka nemo mai gyara. To.
maradin Allah da na san motar na haka take da ba zan hauta ba. Ai tun da muka hau motar nan jikina ya bani akwai matsala. Yanayin direban, yanayin mutanen da suka hau. Yawwa. Wa makanikin. Salamu alaikum. Da Allah matsala muka samu muna cikin mota sai motar ta tsaya. Da Allah mun yi iya dubawa mu ba mu gano matsalar ba. Da Allah ka taimaka mana. Wallahi nake faɗa ma in na koma zariyan nan sabon aure zan sake. Nan nayi ba yadda zan yi shi saka gama na gudu zan zariya. Kuma zariya ba mu je motar karan lace. Wanda ka tsalle ba mu karasa ba. Je ka mata ki. Ta tashi. Yawwa. Na gode. Tashi. Na gode. Ku tawo mu tafi. Motar ta tashi. Gabara ta na ga ta tashi ku tawo ku shiga. Ku tawo ku shiga, ku tawo ku shiga. Ku tawo ku shiga. Yawa ku shiga. Nawa yin yamara ku shiga. Duk kwawura ba. Ku tawo mana. Yi sauri mota da yare. Maban yamara shiga. Maza. Haura. Kai dan tilla shiga wana. Shiga. Wata bai mutumi. Bismillah. Yawwa. Bismillah. Ayi. Ba dai. Ba daga ce. Kai. Kai. Ina mutumin da yake zaune nan? Wallahi kun Wannan fasinja. Wallahi saura shi. Dama ka taɓa ga walan ɗinka ko? kuma mun fita mun bar shi a nan. A'a kuma dama ni tunani nake da ba shi da gaskiya kamar fuskarsa ta nuna ba shi da gaskiya. Allah. Ka tashi ka gadi mana. Dama sai lalube na yake. Tashi ka duba mana.
mutunci. Zan yaki uwarsa. Kai, mu je gaskiya ne. A yanzu na fitowa ga kakara mai yana nan fitowa. Ni yanzu kudin nan sun isha. Fito wannan da na yi gaba ta kai. Jakar da suke ciki ba su kai kudin nan ba. In kare su kuru in wuce haka. Wallahi gaba ta kai. Tattaunawa da Alhaji Sallau akan zakanmu ta wannan shekarar yace kowa zai wadata, talakawa su ji daɗi kuma su shaƙa 'yanci. Za mu ba da tallafi na noma, za mu ba da kuɗi kuma wanda zai ishe mutum ya yi noma har tsawon rayuwarsa. Na da abu a hankali, duwayenku Allah yana ganin ku ba. Me zai hana ku yi abin da Allah ya ce, sai samu ku albarka. Wannan envelope da kuke gani 20,000 ce a ciki. Za mu ba wa kowace mace guda ɗaya daga cikinku, amma da sharaɗin. Ai na ɗauka kuɗi mazajen ku suke baku, ku raba wa mutane. To a famfo suke kunno kuɗin da zaki ce haka? Zakka aiki ne na Allah kuma kyauta ake ba da ita. Nufin haka shine mutum ya tsaftace zuciyarsa. Hello? Ya dai? Gobara!